Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani video namu na yau. Kamar yadda kuka sani wannan tasha ta mu ta kasance tana kawo muku abubuwa da suka danganci bangaren technology wanda kuma mun dauke ta ne ba dan komai domin mu koya muku wasu abubuwa da code yaushe ana ƙara update din su a cikin wayoyinmu na Android kai wasu ma kama har cikin computoci da sauransu. So a yau abin da muka kawo muku a cikin wannan channel namu mai albarka, mun kawo muku ne a abin da za ku ba wayarku permission da bakinku ba tare da kun danna ta ba. Abin da nake nufi anan shine zaka ga cewar akwai mutane ƴan uwana, abokaina, yayyena da kannena gaba ɗaya waɗanda suna aiki da misali waya ta Android. So sai ya kasance cewar kana aiki ne da ita, so kuma ga hi kana cikin busy mutane, zaka ga cewar ƙarshenta ma kana da shago ne irin provision store ko dai shaguna haka irin dai waɗanda ga suna zaka gansu dai wanda mutane sun yi yawa a ciki, ba kama da damar da zaka daga waya ko da a ce a earpiece ne kasa. To idan ma ka sa ma earpiece din zaka iya amfani da ita a hakan domin daga kiran mutane, ko in kana busy ka iya yanke wannan kiran da aka yi maka, ko kuma ma ka yi blocking din mutum, ko kuma ka tura masa sakon cewa zaka kira shi an jima. So wannan application ne guda daya wanda yake zan nuna muku, sannan kuma kaga zai iya maka aiki game da direbobi masu tuki da sauransu, duk da hakan ya karye dokar cewar ka daga waya ana kira. So amma me za ga cewar har yanzu akwai masu irin wannan, to sakamakon ka daga hannunka ka dauko wayarka a cikin aljihunka ko kuma a gaban motar ka daga hannunka kana kira, kana daga kira, kana sauraron kiran wasu jama'a. So wannan dama ce wacce zamu nuna muku abinda za ku je ku yi amfani da shi domin daga kiran wayarku da bakinku ba tare da kun daga ta ba. Okay, so mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. To wannan application ne guda daya wanda ya kamata ku je ku dauko shi a cikin Play Store ko kuma inda kuke dauko wato dukan application ɗinku. So wannan application ɗin, so yanzu misali idan zaka je ka dauko shi, mu yanzu bari mu je mu dufa a cikin Play Store mu dauko shi kamar haka. Okay, application ɗin sunan shi shine Bani, kamar yadda kuke gani, VANI. Okay, so idan ka tashi sai ka tsin application din kamar haka. So kamar yadda kuke gani wannan ita ce fuska ta application din, gashi nan zai kawo ka wannan fuskar. Idan ka tashi sai ka downloading din sa, ka installing din sa. So kamar yadda kuke gani mun riga mun yi downloading din sa. To yanzu kai tsaye sai mu danna kan wannan option din kamar yadda kuke gani, sai mu shiga mu bashi permission din da zamu bashi, sannan kuma sai ya ci gaba da yi mana aiki a cikin wayar mu a sauƙaƙe. So kamar yadda kuke gani wannan shine fuskan application din, bari mu bari ya bude mana. Na kafin sannan da Allah, idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel namu mai albarka, idan har ka kasance sabon zuwa ne baka yi mana subscribe, ka daure ka yi mana subscribe domin cin gajiyar irin fina-finan da muke dorawa a cikin wannan channel namu mai albarka. Okay, so idan ya bude maka fuska kamar haka, sai ka zo ka bashi permission ka danna. Gashi nan idan kana so wato ya in kana so ka daga kiran ka kenan da muryanka, so gashi nan zaka iya danna, zaka skipin din sa. In kana so in baka so zaka iya danna next. Gashi nan dai zabuka ne, gashi nan zaka tsaya kana karantawa abinda kake so ka bashi permission ka bashi. To yanzu misali kai tsaye sai ka danna kan wannan start din da kuke gani na nan gefe. Okay, okay, to kamar yadda kuke gani gashi nan fuskan gashi nan ya kawo muku wato nan gurin. So abinda zaka yi sai ka kara danna kan wannan start din. Okay, sai ka zo kai allow din dinsa kamar haka. So ka danna okay. So kamar yadda kuke gani, to kamar yadda kuke gani gashi fuskan application din ya zo kuma ya kawo mu nan gurin. Za ku ga cewar gashi nan an nuna maka inda aka sa answer ko decline ko speaker ko auto reply ko silent ko kuma block. To wannan gashi nan dai abinda za ku gani. Da farko gashi nan kuma daga nan inda daga nan gurin din nan da kuke gani gashi nan sama answer din nan za ku gani answer set word gashi nan. So amma kuma daga nan sama idan zaka ankara zaka ga inda aka sa hello. To kamar yadda kuke gani, so haka shi ma wannan kan decline din nan shine na yanke kiran idan baka so kenan. An ce gashi nan kai setting din word da kake so domin yin decline din wannan kiran, kowanne yare kake so zaka iya rubuta haka kuma kowace kalmar kasa. So kaga sunan application din ya zo mana ne a seti. To gashi nan kuma nan wajen karo wato speaker ne yadda zai kara wato volume din muryan din mutum, karshen ta yana cikin wannan ne kasa ta hands free misali. So gashi nan kuma
inda zaka sashi wannan na wajen auto reply message ne. Idan ya kira ka kayan ki zaka iya bata permission din cewar kawai a tura masa message ka sai ta irin kalmar da kake so a nan gurin. Kashi nan kuma idan an kira ka baka so ta ringi ko da ta fara ringi kana so ka sata a silent, to kashi nan zaka iya yi mata maganar cewar ta shiga silent kai tsaye, to wayar ka za ta shiga silent. Nan kuma idan so kake kai blocking din mutum kai tsaye da ya kira ka sai kai blocking din sa. So wannan shine tsarukan shi wannan application. So da farko yanzu abin da zamu yi shine, a yanzu misali idan kana so ka saita wata kalmar bayan wannan, so yanzu misali dai wannan kalmar ta yi mana ta hello, sannan kuma idan kana so ka yanke gashi nan sai mu bashi haka ano. So idan kana so sai ka tafi, idan da wani yare ne kana amsa kiran ka da wani ko sallama ne ko salamu alaikum ko kuma kawai dai gashi nan zaka saita shi dukkan yadda abin da kake so a cikin nan. Ta yaya zaka yi ka saita shi? To kamar nan gurin idan ka zo ka iya taba kan wannan recording din, to a nan gurin misali zaka faɗi kalmar da kake so wato ta kasance akan gurin nan. Idan an kira ka shine kalman ka ta ansa a kira, gashi nan da ku an kada ku ga inda aka sa say what, ka faɗi kalmar da kake so. So misali mu wancan kalmar ta yi mana sai mu koma baya kamar haka. Okay, so idan ka zo sannan akwai wasu sayace-sayace a cikin wannan application din a cikin nan kamar haka. Idan ka zo zaka ga cewar gashi nan duk abin da kake saita zaka shiga cikin setting ka ƙara saita su kai har ta detail din mutum, idan ma baka da number sa ko kuma yayi blocking din number sa ya sa ta wato a private. Gashi nan duk idan ka zo idan ka kunna nan gurin kan nan gurin din nan, so shi ma zai taimaka maka ga detail din wannan number da sauransu. Sannan kuma idan an kira ka kana so ya auto reply din wannan shi message din ka kunna shi haka, gashi nan inda suka rubuta I will call you later. So didde gashi nan abubuwan da zaka bashi kenan. So a nan gurin kuma wannan application zai dauki zaka iya ci gaba da amfani da shi domin yin kira da sauransu da karbar sako duka dai a cikin wannan application guda daya. Yanzu kamar yadda kuke gani a nan gurin gashi nan ya kawo mana dukkan lambobin da muke da su. Kun ga kowace lamba a nan gurin zamu iya yin kira da ita, haka kuma idan ma babu ita zamu iya dora wata akai kenan. Sannan wannan application din idan kana so ka bashi wani permission din daga nan, akwai color background da kake so zai kasance maka akai. Nan duk color background din da kake so ya kasance maka akai zaka yi accepting din sa ka dora shi, wato idan an kira ka zaka dora shi yadda kaga dama ka dora shi a nan gurin. So kamar yadda kuke gani yanzu misali bari mu dauki wannan. So sai kasance an kira ka wannan shine zai nuna ma background din, sai ka setting din sa misali akai. Okay, sai kai setting din sa, kai apply din sa kamar yadda kuke gani. Okay, already applied, ya riga yayi mana saving akai. So shikenan, ga kuma calculator da ke kan shi wannan application din kamar yadda kuke gani. So akwai calculator mai kyau a kansa. So yanzu misali abinda zaka yi a nan gurin, okay, to yanzu misali bari mu dan gwada muku wasu abubuwan kadan daga ciki, ko dai da a ce ba mu daga kira ba. So yanzu bari mu dan gwada dai kira, mu dan gwada wasu abubuwan daga ciki. Silent. Okay, so kamar yadda kuke gani gashi kiran mu yana tafiya. So amma me gashi nan ta shiga silent, babu wanda zai jita, kuma a yanzu zaka iya picking din wannan call din. So yanzu misali kuma idan kana so ka katse shi, idan ka danna kowanne a word ka danna a nan gurin wadanda mun saita akai, so fa kowanne ka danna zai zaka bashi permission yadda kake da bukata. Yanzu misali bari ma mu nuna muku kai tsaye a kiran har yanzu. So kamar yadda kuke gani gashi nan sakamakon mun sata a silent ne, amma in kuka tsaya kuka duba kiran nan tafiya yake, kuma shine yake mana ringin yanzu haka kai tsaye a ciki. So ta wannan hanyar ce za ku bi ku ringa ba wayan ku permission da bakin ku ba tare da kun sa hannunku kun taba ta ba. Okay, kun gani no answer. So shikenan, mun gode. Allah kar ku manta da danna mana a wato alamar subscribe da danna alamar like akan dukkan bidiyoyin mu na kai, mun gode sosai. Ku kuma saurare mu a cikin bidiyoyin mu da muke dorawa na gaba, kuma muna fatan za ku kasance da mu a cikin wannan channel tamu mai albarka.